in kin ki? Ko ma yaya ne, ni ne da nasara. Kamata in yi wani abu. A'a, zona ta yi aure, ka fita shaninta. Ka rabu da ni, baka ga yadda ta zama ba ne. Kai, ka kura. Duk abin da za ka yi, bari taɓa yin maganin wannan matsalan ba. Ko baka gane ba ne? Kai za ka zama mai neman matan aure. Fara ka taɓa zama jarumin wannan al'amarin ba, ka bari. Ba ta cikin farin ciki ne a zaman aurenta da take yi. Wannan ba damuwanka ba ne yanzu. Ta yi aure, kar ka manta. Na ce ka bari. Idanuwanki sun yi kama da na mahaifiyar. Ya kwana baba. Na yi mafarkinta a cikin bacci na. Ashe dama tana nan? Ni ma na so da tana nan. Tana da wani hali na samu dariya, ko da muna cikin bakin ciki ne. Wata rana kina jaririya, cikin dare ana ta ruwa marka-marka, kuma an ɗauke wuta. Kina ta kuka, kuma tocilar guda ɗaya muke da ita a gidan, kuma tocilar ba za ta iya haske ɗakin gaba ɗaya ba. Sai mamanki da ɗau tocilar ta kunna, ke kuma take ga haske a fuskarta, sai kika yi shiru kina dariya. Sai kika ɗau hannunki kina ta shashafa fuskarta, abin gwanin sha'awa. Can sai kika kama ɗan kunnanta guda ɗaya, sai kika ja da ƙarfi. Ihun da ta yi, sai kika sake fashewa da kuka saboda kin razana. Sai ta fara miki wata waka da ta saba miki. Fara yin waƙar ke da wuya, sai aka ɗauke ruwan. Ko ina ya shiru saboda dare ne. Muryarta kawai ake ji. Sai ta fara, jarun mata karki ji tsoro, gani nan zan karfafa ki, gani nan zan kare ki. Sai ta ci gaba da yin waƙar, tana yi har kika yi shiru kika yi bacci. Ba na manta wannan lokaci. Allah sarki, duniya mai yayi. Salamu alaikum Alhaji.
Aminu alaikum salam. Amaryarmu. Zauna mana. Ina son ka taimaka min. Kin fi kowa sanin ka'idar gidana ba na saurarar mutum har sai ya zauna. Amma dai kin san gidana ba a yanka kan mutane. Baba ne dama jikin shi ya tashi. Na zo ne ka taimaka ka yi wa ɗanka magana don ya bari ya zo ya zauna da mu. Me ma kika ce? Babana ne an yi mishi chemotherapy, to kuma za a sallame shi a asibiti. Na yi wa Musa magana cewa ya bari ya zo ya zauna da mu, amma ya ƙi ya yadda. Wato, Rukayya na fahimci kina daɗa girma ne kuma kina ƙara yin kyau. Ni dai da Allah ka taimaka. Rukayya kenan. Ki kaddara wannan buƙatar taki. Ta biya sarauniyata. Kuma in banda abin ki aida kin kira waya da ba sai kin yi wahalar zuwa ba ai. Na gode Alhaji. A zo mana. Rukayya. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. Har yanzu ba mu kai matsaya ba game da maganar da muka fara yi. Damin likita ne ya ce idan aka gama yi wa baba chemotherapy zai buƙaci kulawa sosai. To dama ina tunanin ko na kawo shi gida ne nan ya zo ya zauna da mu. Wani zaki ne ya kama wata barewa sai ya ajiye ta a kogon da yake zama. Zakin ne yana kashe duk wata dabba da ya kama, amma bai taɓa wannan barewar ba. Ko kin san me yasa? Barewa ba ta gunduransa da kuka, kuma ba ta taɓa yin ƙoƙarin ta ga ta gudu daga wannan kokar ba. Rukayya, kin fara gundura ta. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Ana kiran ki a waya. Ba mai muhimmanci ba ne. Ba za ki ɗauki wayan ba? Kila yana so ya kawo miki wata fara ne. Na san kina son fure. Ai kaskancaccen da ya dace da ke kenan. Ki ɗaga wayar yanzu. Hello? Alaikum salam. Yanzu ma ina shiri kenan zan zo asibiti. Ki yi haƙuri na ɗauka kina asibiti ne. Babanki ba ɗakin da kwantar da shi. Ko kuna wajen gwaji ne? Amma lafiya? To shi kenan na gode sosai. Sai an jima. Hello? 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 Wannan ne da ya ga lokacin da baba ya faɗi. Ya kira ni ya ji koya a jikinsa. Wannan gaskiya ne. Ai ban sai na zama a gongo ba. Rukayya. Kina karya ka'idar yarjejeniyar Rukayya. Wallahi babu abin da ke tsakaninmu. Ki rufe mun baki. Ki rufe mun baki. Ta amince ta. Ya dai lafiya? Kai magana mana lafiya? Ina ganin kamar na kashe mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Na fita ɗan zaga a mota ne. Don abubuwa sun min yawa a kai. Sai aka kira ni a waya.
sai hankali na ya koma kan wayan. Ta na ɗago kai ce. Amma akwai wani da ya ganka? Na bar shi a wurin. Na rasa na ban tsaya ba. To yi abin da za a yi shi ne, tunda babu wanda ya ganka. Wannan abin zai zama na tsakanin ni da kai, babu wanda zai san abin da ya faru. Za ki rufa min asiri? Sosai ma kuwa, ai ni da kai mun zama ɗaya. Na ƙaunar ki. Ƙauna ta kuma? A zahirin gaskiya. Ba mu taɓa kasancewa kamar yadda ma'aurata suke kasancewa ba. Kina son 'ya'yan itatuwa? Ashe kin gaya wa mahaifina.
za ki kawo tsohon matsiyacin mahaifin naki. Amma ki san da cewa we are evil. Hello? Na'am? Asibiti? Me ya faru kuma? Ina da to gashi yanzu.